A'udhu billahi Abdulmumin me haka? Abdulmumin? Ba Abdulmumin bane. To waye? Na shiga uku. Aljanunsa ne. Kana da aljanu dama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayin Allah me kuke bukata? Huta ka taka huta mu. Ban san me kuka ce kenan? Yan China ne. A wallinin nashi yan China ne na shiga uku. Yan China suka kama min dan uwa me kuke so? Keke shi ta tsufa da yawa. Ya kamata ki canza mai. Kin ga yaran yana da hakuri. Tabbas kana da hakuri Abdulmumin ka ya hakuri za a canza maka insha Allah dan Allah ka ku Kuma sannan in zai tafi gida ya kamata ki bashi 3,000 domin ya uzurin gabansa. In ba haka ba ya mun saka shari. ya hakuri kan ku kai shiri jiya na shiga uku. Yanzu in zaka tafi gida an baka 3,000. Ki bashi. Ko maka yanzu nan ku hakkeken zan canza maka Abdulmumin. Ku ya hakuri dan Allah ka ku fada min da dan uwa bari in ɗauko kuɗin don Allah ku bashi a nan kun ji? Allah. Alhamdulillah ni na samu wajen cin banzana. Barau rigijin ba.